Kai abokai na kuna labarin an yadda gagarumin ankon Abdullahi Muhammad. Magana ake yi ta narkan shaddodi, biki ne wanda za a baza capacity. Sannan kuma shadda kala uku ce, akwai ta safiya, sannan kuma akwai ta marice, akwai kuma normal anko. Na san baka rasa labari baban yalo, amma saboda haka kudin hada ma kawo jikka 9. Na ga duk kun tsira man ido, to faka duk wanda ya san bai ankon nan ba ya ta yayi. In kuma kuna bukata ku haɗo mana kuɗin in ta yin sau muku shaddudan, amma ban bukata ku san ko nawa kuka bani. A'a kaga wata karamar yara mai kama da baturi tana ta kallo na. To alhamdulillah masha Allah, ina dai ƙara tuna muku wannan gagarumin ankon Abdullahi Muhammad ne wanda za a yi. Kwarai ko wanda bai wannan ankon bai sauri faka gada a bashi labari. Tabbas wannan haka ne, wanda ya ɗonin wannan gagarumin bidiyon kuma ya ce ya ƙara tunasar da ƴan uwa da abokai shine Bello Eski. Allah ya kai mu ranar biki mu baza capacity. Aure martaba daraja ne mai tarin